Sharif Production. Laila kaɗai ce da ke iya sarrafa ni. In kin bi ni ki amsa da mallaki taimake ni. Laila, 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 ki iya sarrafa ni. Yanda nake son ki ni ban san kaina, ba laifi ne ba soyayya ce. An kore na amma na kasa daina binki, domin na gamsu da cewa ke mai kirki ce. Na san kin san yanda masoyi yake ji, dan Allah ki daure ki ji yanda nake ji. Laila, sako ne daga naki masoyi wanda yake son ki. Kullum bani da aiki sai sauraron muryarki. Dan Allah ki min alfarmar samun lambar ki. Ni dai babban fata shine in cika burinki. Duk da dai na san cewa ne in san bana asarinki. In ci alfarmar soyayyar nan da nake miki. Laila, Laila, kin ji Laila, Laila. Raina fansa ga ki masoya. Ina maganar nan ne kin ji tun daga zuciya. Bani da wannan abin cewa sai wanda kika tambaya, ko magana ban iya ba sai wacce kika yi jiya. So ni in ji ki so ni, ki so ni ba za na so ki. Laila, Laila.